sai ya gaya ma abokin gaba yana shan ruwan gulbin mu. Kai, to ai kun cika jin tsoro, ai wangado tarihi na zamanin yaki, yanzu ko ai zaman lahiya ya samu, yanzu kamar nan dukkana na mayaga, kun gane su nan duka. Da suna an ka ci galaba garin ga kuna ji na ko ku biyo nan kun ga wasu nan waɗanga da kuka gani duk tamburana na dori kuna saurari na da kyau kuna ganin wa gabuta gandama kuna ganinta to an yi wani zamani wani tsohon mayaki Allah ya ba shi lakanin ruwa amma ya tsoha har ma bai iya zuwa wurin yaki amma ya ce yana iya ba da tashi gudunmuwa sai ya yi addu'a da magani ciki to in har ya yi haka babu wani abokin gaba da ya isa ya sha wannan ruwa saboda Allah ya ba shi lakanin ruwa babu wani abokin gaba da ya isa ya sha wannan ruwa ko ga salaka ko ga rijiya ko ga gulbi ko ga gyandama kun ga ita aka ce mu buta kuma butar duma al'adar mu ta Hausawa amma mayakin nan mugu ne ba mugunta ba ce yata kariyar kai ne kawai ke ma dan baki zo a wancan zamanin bane shi yasa kika ce haka kun ga wagga gyandama kuna saurare na to ku biyo ni kamar yadda kuke gani nan duk kayan tarihi ne na masarauta lokutan da suka gabata kun gani a cikin jikokin sarki Muhammadu Kanta an yi wani mashahurin sarki mai suna Tomo ya ɗauke masarauta daga garin Surami ya dawo da ita birnin Kabi a cikin jikokin sarki Tomo an yi wani jaruman sarki mai suna Yakubu na Bami shi ya ɗauke masarautar daga birnin Kabi ya dawo da ita nan ɗin nan da muke ciki kana nufin ka ce
nan gidan masarautar Kabi ce? Gware kuwa. Ai duk Juma'a sarkin Kabi sai ya zo nan ya dan gauna. Ai yi wani sarki daga cikin jikokin Yakubu na Bani mai hikima da kyauta. Shi ya kawo ƙarshen gaba da zaman dardar tsakanin gabar da take da Kabi da Gwandukai har ma da Sokoto. Wannan sarkin ya kamata in ba ku labari ne. Sunansa Muhammadu Sama. Baba, wane ne Muhammadu Sama? Kai na magaji don har kishirwa ma ta fara kama ni. Ya hakuri ran kai dade, ga wannan lemu ne mai sanyi ka sha, ina jin zai huce gajiyarka. Ke wacce ke ban giya? Ba giya bace yan labai, abin sha ne mai gansarwa. Ba da son ka gaba ta son ban dadi baya. Ai da wanga lemu da a lokacin yaki an kai shi gashi da sha hannu da kuzari ina jin ƙarfi kamar ai hula ya ci anas. Allah baba. Allah. An dade a cikin sarakunan Kabi. Ba ai sarki mai jin kai da tausayin talakawa ba kamar sarki Sama. Allah ya ji ƙasa da rahama.